Shugaban mutane Ubangiji ƙara salati mara ziyarta ga annabinka Ubangiji shigin nan wanda ya san hakikun zakiya da guraren kanin bayika wajen gidan Abdulmutar da mai matsayin da babu bayyanar sauran wani duniya da lahira ya yan gidan sahabbai ya yan gidan ma'aiki da abudu azo abun marawa kuma cikin sahabbai ba za su kare da kariyawa wallahi auliya wallahi wajen ba su yin wucewa amma da wani shehu ci ya da kai karewa shehu mutum jami'a wani duniya da lahira ya shehu Ibrahim ba zan daina maka jinjinawa masu da'awar ma'aiki san wallahi ba musu muke ba Allah sa ba nufin kushen marhama ake yi wa sada ba da gidan na kunkuki nan akwai matsala a kuna shugabana Assalatu wassalamu alaika mijin sayyada Juwaira Assalatu wassalamu alaika mijin Aisha Humaira Assalatu wassalamu alaika mijin Khadija Kubra Sallama mujiba Sallama mujiba annabi Muhammad Sallama mujiba annabi Muhammad Sallama muke ba amsa ko ba zan ciyo ba sinu Muhammad shugaban halitta dan Allah ayi mun maraba abin da kawa hasadu ba za ya yi mun yawa ba laifuka na da rannan na tuba ba zan kuma ba kuma da ke yi na ya bada yi alheri a madobe duniya da yadda wujudi kai ne duniya da lahira duniya ya banda nake yi maka ne wata ran a cikin mawadata gani ba na yin biyu ba sai ka raba cin ku shugaba da abadowe duniya da lahira ta yi mai isar da bayan ta kai ne duniya da lahira ta muku shugaba na ku karba hado da Hussein Sani ga komai na ilamun Allah ne kawai za mu gaba shugaba kai na zaba jiya da yau da gobe sai da Muhammadu gaban gaba ya da lahira ta annabi sannu mai kyautar jajayen ramuwa masu tsada ya rasulan da ta bukata ta kawai ni ku yarda ni masoyin ku ne duniya da lahira su su shaida babu buri a kuna wanda ya zace yin samu sanka Muhammadu kai ta taba irin ta kai ne duniya da lahira ta annabi ni dariya bi murna yin ana ambatar ka yi kuwa yi kuka wata ran idan murkuna ka annabi babban mutum annabi Muhammad annabi Muhammad sannan babban mutum bai waye mai mukami yanka yaushe wai za mu sadu da yin ɗanka kallon ido na abadu kama gaba ya Rasulallah aikin nan ba da wasa muke ba ya Rasulallah aikin nan ba da wasa wa ana Rasulallah ya fadda na ba a kan dan fa
cikin ahadin kurkuciyar mu kai mu da zaba shugaba kai na zaba jiya da yau da gobe har da jibin mu shugaban da bayan da kai ya da kuma sarki imamu ma'aika banga kamar ka a duniya ba imamu ma'aika banga kamar ka a duniya ba ya Allah ubangiji na da farko kai nake sakawa sarki mai jiya yau da gobe mai bayarwa mai hanawa Allah alhamdu mannanu mai rayawa mai kasawa ya mini ayyukan da nonin da ya ba sarki bai kyauta da gane ta taimaka mini kan da rabuwa Allah baba dan halina ba Allah baba dan halina ba Allah baba dan halina ba duk aiki na karanta ba a duba biyayyan annabawa da alfarmarsa da aikin da ke ayi mini da wannan gazawa Ake mun tsira da yardar ka Allah kun sarkin ma'aika wanda ka ba suna irin naka wanda kake ta yabo da kanka mai aljanna mai gidan wuta wanda rawa shi ne iyaka na kuma jaddadawa shi ne karɓar nan su mai ba sarki ne ma duka iyalan kashi bil'umma na sako da yawan da jewa abubuwan sayyadin kauna ba za na bar su yin wuce ba shakki jane da shehu jirani ba za na bar su yin wuce ba in wata ta ce ba ku fara hama ba ba ni da yawai dukan ba salamu alaika ubangidan jibril ku amsar sallama ta annabawa annabi Muhammad salamu alaika ubangidan juhuri da ku amsan sallama ta wasu baitoci na jeje na karo na zo zan karanta Ahmad juyo da dube mu dan alfarmar magaba na kuma bi kowa wuyana sanar sanin ku da ban sani ba imamu ma'aika da kamar da ya mazan Allah na san talaran daga ubangiji annabi Muhammad ya mazan Allah na san kularan daga ubangiji shi saka ne nake kana ce wajen bibowa mai jikana na san da maza gabana ba abubu a ce cirai yadda a amsan mai jikan nan ba wai domin na iya ba a da baitoci na begen ku zaɓen ban Allah ruhul kudusi muna san kun san ba da nawa muke ba da ake sawa zuciyata hasken bege ya mutu ba da sunan lahi mara muke mun san ba kowa muke ba kauka ne da kayan ta'ala ba shakka muke ba annabi Muhammadu yanzu ku tabbace a baiwar ku ba babban aiki ba kada rurorin mu kun san su mun san baro a wuce aikin Allah ku kuce yin samu ba ko kwanto cewa imamu ma'aika mai ɗaukar doki da sardar sama ita ta baiwa ma'aiki kyawun saukar da ya zanta kawai kuma ya zauna daidai a Muhammad zauna daidai annabi Muhammad zauna daidai misalin ka ya wuce kalmomi na baki na da kan ubangiji na ya muku bazan taɓa daina yiwa imamu ma'aika da kamar ta duniya na kuma libo gaisuwa ku ya isa wallahi na jinjina wa shugaban Allah annabi Muhammad annabi Muhammad annabi Muhammad annabi Muhammad na kuma libo gaisuwa ku ya isa wallahi na zauna daidai tashi bil umma baban Ibrahim kai da rahmatullahi maulana kan zulmun da sama kan kadai ka cikin mugaban ku bai da biyu ku a duniya ba a wani bai matsayin da ba dan ga ku hasken sa ya tosa annabi Muhammad
birnin Madina ba nan da kuwa annabi Muhammad birnin Madina ba nan da kuwa da ba mai daraja ba kan ku karama ba da kuma da ba za ta yi barka a tambayi malaika tururi a san ba ce sama na ne su aminu Allah ya ce mai ba ba ku san ba annabi Muhammad ba dan haihuwa da ba zai san wannan martaba ba annabi Muhammad Amadu mai girman kujera da kursiyu ma wanda ce wata kuwa ko al'arshi sai da ya fahimci shi ba mai daraja ba ranar zuwan kuta a kai ku hauna ta kada ba ba zai wuce ranar zuwan kuta a kai ku hauna ta kada ba ba zai wuce Maryam da Asiya sai da suka dawo ko sun zo ne su ci arziki annabi Muhammad ba a kwanzo masu ne ku tambayi Ayuba ya kai da shi da raunin nan bagoni ku tambayi Musa ce yana so ya ga Allah wa waye bai san ku ne kuke da farma ran lahira ba nabi Muhammad diwa annabi Muhammad alhamdulillah da ubangiji ya baka bai yi wa wani balala ba annabi Muhammad akwai shi da rabu yayi wa yi wa wani ba annabi waye kafin ya zo ba a daɗe shi yayi muku baya a nabi Muhammad waye bai san yanka aka yi mutum aljanna mala'ika ba bai ne kuma da sai da suka bi ka ta can suka mamara ba da biyayya farsa da isa dan Qur'an tsayawa da tabun na san ka amade da fadawa da girman Allah ma'aiki ka zo kuna da tsayawa da girman Allah ma'aiki a zo kuna da cikawa ku kira kuwa ma'aiki ku dauke inda na da sauran manyan kai kusurta da aiku da sauran manyan kai a zocin arziki ne a zocin arziki ne ta da alwar da ayyuka da a san komai ya ma'aiki ni ba mai kirki ba ya manzan Allah iyalan gida na sanu cikin kulawa annabi Muhammadu addu'ar da kawa ana salam malik ni ma kai da kawa ku ba ni kudi ku ba ni yaya na ku ba ni kawar mai kaji kawa ku halarci jana'iza ta ku halarci jana'iza ta ku halarci jana'iza annabi ba roha ku samu abin hidimar masoyan daga sanar da jama'a sabon abun yi da wani masoyan kaburi ce kaburi da tara dukiya da waɗansu sun kama kanci ni ma da na ji yabanka da kyautar ziyarar shambaki cikanin tulin nan mai da dajar Allah Ahmad na duba na ne ka da nagarin da ke dawa sai da sa'in uban su jawa uban sa ya ce manzan Allah abince ka fi shaida ranar tsayawa Allah da kamfani ya manzan Allah abince ka fi shaida ranar tsayawa tsari cikin layin masoyin abin da kai ke kamar a cikin kalin salatu gare kamar kera da biya masu da shaƙi Ibrahim da aikin sa